ya rabbana muna roƙo Allah ka yaye wannan cutar coronavirus cikin duniya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Astaghfirullah Allah Ubangiji mun tuba. Farko da rabbi sarki Ubangiji na mai duniya, karo dubin salati gurin saman zan shi daya. Zan sanya ahali nai har da sahabbansa bai daya. Mun tuba rabbana ka yaye cutar a duniya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Baban ɗan basawa ina alhini a rayuwa, cutar coronavirus yau ta taɓa 'yan uwa. Musulman har Kirista kowa ya shiga damuwa. Allah ka yaye cutar coronavirus a duniya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Zan so mi hatara 'yan uwa ina ba mu shawara akan cuta ta coronavirus. Zan so mi hatara mu kaurace wa shiga cunkoso, manyan mu har da yara. Ahmad Bali MG shawara na ba mu kunjiya, gaskiya ne. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Cutar coronavirus gaskiya ce yan uwana, mu ɗau shawarwarin likitoci kullum dare da rana. Kullum ka wanke hannunka so biyar kaji ɗan uwana. Hassan so shawara nake ba al'umma bai ɗaya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Ana kamuwa da cutar ta gaisuwa in mutum na da shi, ko hanyar atishawa idan gurin akwai mai shi, ko taba gurin da mai cutan ya taba akan kamu da shi. Nura Zango ina ta roko Allah ya kara mana kariya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Zuwan cuta ta coronavirus kowa ya damuwa. Ƙasashe na duniya arzikinmu ya ƙara durƙushewa. Man fetur ya yi warwas al'umma babu mai sakewa. Faruk mai daraja na ce corona ta mamaya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Sanadiyar coronavirus wajen ibadu a rarrafe, ita cutar baruwanta da babba ko yaro mai rarrafe. Mun tuba rabbana Allah zunuban mu ka yayyafe. Ni Adam dan Jamai ka Jalalu kara mana lafiya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Ga
alamomi da yawa ko in mutum ya kamu da shi, ga alama ta zazzabi mai zafi in ka kamu da shi, haka numfashin ka sama-sama har an kananan tare da shi. Dokuman awwal ne ina roko Allah ka ba mu kariya. Allah Ubangiji mun tuba zanuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. In annoba ta shigo to sai mu koma ga Rabbana, mu bari shige da fice istighfari mu dangana. Ba ko saukar ya shigo ɗan gari ko ya zauna, ni Al-Amin da Ahmad ya Rabbana ba mu lafiya. Allah Ubangiji mun tuba zanuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Cutar COVID-19 corona ta ratsa duniya, ta tsayi da al'amura duk jama'a muna ta shan wuya. Dukkan hanyoyi na kare kanmu karmi kyaliya, ni Kabiru Bibala na yi kiran mu gaba daya. Allah Ubangiji mun tuba zanuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Allah Ubangiji mun tuba zunuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus a duniya. Allah Ubangiji mun tuba zanuban mu bai daya, ka yaye ta wanga cuta coronavirus